halittu annabi kairul anbiya, nisan ka shine burina cikin zuciya manzan Allah. Da sunan ilahi magagina na faro yabo, wani rabbana ka da ɗan baiwa da babbar rabo. Kai ne kake yi wa na tudu da kwazazzabo, ilahi buwayi ban iko na tsaro yabo. Gurin shugaba manzan Allah abin so da kauna Abdullah. Tsira aminci ya Allah ka daɗa gashi, asalin halittu ranka ta kabu da san baya shi. A halar sahabbai duka zuba masu san shi, shin rufa har da waliyai duka sun rike shi. Tsantsar yabo suka nuna mai da so da kauna manzan Allah. Salamun alaika rasulullahi manzo fiyayye, kai ne abin kallon Allah kakan tagwaye. San ba kamar ka rasulullahi waye tsayayye, kai ne ka zamtushe da jiki mai raya ganye. Amsar ta zamsan babu kamar ka ya shugaba manzan Allah. Sona abin Fadima, na sau dukkan raga mata gunsa na sallama. Na san da cewa shi ne za ya cece ni ma, kai min agaji ranar tsayuwa kai ne zuma. Dan ban da kyawun aiki sai san shugaba mahabubullah. Halittar rabu ka je ka yi nazari, ka duba za ka gabata mu karya albaishari. Wincin sufa da hali ya zarce duk ayari, idanuwa na kallonsa suke ta yin marari. Wai yaushe ne zan gana da kai shugaba manzan Allah. Ce ribar kowa abin faharina, kai ne ka zam sanadin kowa ya annabina. Kaunar ka ta na shega mai da dukkan jikina, ni so nake kai min izini in zo Madina. Na yi baitukar soyayyar ka ya shugaba dan Abdullah. Isa daraja ka zarce duka bayi, ya mai gida gurin Jibril babban masoyi. Na gaida ne daɗin kallo manzo nabi, sutura ga masu tsaraici ƙauna nake. So ni nake maka dan Allah ya shugaba na Abdullah.
ta fi jini jijiya ta tsaga bargo duk halittar rabbi rasuli ka zama cigo inda da kai na saman sama mato za su durgo yarje ka ce in zo ni gidanka in ya da zango kanin lamani in zo gunka ko ba kafa ya abdullah ce ke sa natsuwa a gaban jiki na baka komai na warge kai mallaki gashi na yi rauni annabi na zo ba ni dauki kanin agaji ka zarcewa kowa a kirki nurul huda na jamul huda na gaida kai manzan Allah kai ba ya shugaba ka zarce kowa jarumta ya muji tafa akan ka komai in zanyo ba na fargaba kai ne cikar burin da nake so in yaba na kyalla komai kai na rike ya shugaba manzan Allah samar isa ka zarce kowa adali asali da girman matsayi ya mubajjali waye kamar ka gurin kyauta sirkin ali ka zarce kowa dan kai ne a saman fakoli asalin makami babu kamar kai Muhammad nurullah ibada kai daban ina wanda ya kai ka zamo rahama ne gundukan talikai kuma dole ne kowa a gare kai da kai dan ka cike ka tumbatsa wallahi ka kai masanin ka sai dai al-samadi sarkin ma Allah jallalla kamar ka a can asali al'arabi na kyalla kowa annabi ne kai zanabi dan na jima ko Allah kai ya fi so abi roƙo nake Allah ya cikan zuciya da hubbi in ce nuna bi ka na sallama manzan Allah suna zogunka ne gaisuwa kai ne kake karan caji mai natsuwa na tsaro yaban manzan Allah cikin natsuwa Allah ya yi maka yadda kake so a rayuwa na gaida kai babana ne gas da kai dan Allah salati ka kara ya Allah wurin mai isa mafaka madafa ya Mahamudu ya zarce Musa gata na Yusuf har da Suleiman har da Isa na gaida gatan gata kun farisa in bice nauna rigisan ka ya shugaba manzan Allah